sadaukar da soyayyar ki gare ni ba za ni manta ba. Fauzi kin bini rana ni na yo duba, ke ce kada ke juri dukkani na halaye na. Rayuwa ta yi haske yau tun da gani ga mai sona, dukkanin buri zai cika in ki zan uwar yayana. Kar ki manta da irin kaunar da mun kayo wa juna, rike amana ta ke Fauzi zai fi saurare na.